manyan mata. Sabon salona a yi gaba a koma da baya duk da taya a dole gwanja da mata. Na ce sabon salona a yi gaba a koma da baya duk da taya a dole gwanja da mata. Ban kudin ka ban da Allah ban. In dai kudi ne ka samu ba ni da Allah. Wa'yan mata 'yan ɗari ne kar su biya. Mai da daɗi babu kishi har gwara in ce a sauka galau da nishi da kitso da tsifa wani aikin a kyale wa mata. Sama mata duka abin da za ku yi kawai da gaske inda yi na nan za ci gaba da ba ku take amma kar ku fasa gilashi da man so ku yanke matan gurin ga kun amsa su kan ku mata. Kai matsala ta da kai kenan. Kullum baka san mutum. Ba ni. Daidai kalar tambaya daidai da amsa ga gaigayi ga shi ba hannu na susa ko kausasawa nake mata ku tausa Allahu shi ne ya yarda na gwanja ke ba darata. Muna ta nan ko a buɗe ko a kulle mun kama hanya ta gaske da za mu bulle. Ya? An fito? To ba komai. Sai ba ku za mu yi waya ai. Za mu yi waya yar fara. Ha'a. Ikon Allah. Yau kuma wata jarraba ce yau gidan wankan gaba ɗaya namiji da ƙarfe ba guda ɗaya. Allah baba. A'a. Iyayen hijabi. To he mun haɗe. Alibaba mai A'a tilliga ba a gajiya tilliga. Tilliga uwar kayi. Alibaba mai gida. A'a duma. Duma. Wai layin ku da wuri kike kwanci a gida ne? Alibaba karfe 7 na kwanta. Yau to 4:30 zan zo. To shi kenan ina jira ka Duma. Alibaba. A wake da hinkafa. Na zo. Alibaba. A yancin liba. To yanzu ya zami. Ha to na magana a ringa kullum ni hen kira waya a ce switch off. Ai an yi haka lamari? Wallahi na canza layi. Kin canza layi? To za ki canza gidan wanka kenan. Gidan wakanka ya fi da kwani a tsaya. To za mu daidaita. Ka ji ba? Sai ki a firwa wai ta canza layi. A tun da kin canza layi ba ki canza gidan wanka ba? Alibaba. Iya? Alibaba. Iya me kai a ciki? Fitsari ne. Fitsari? Wai a lissafa a ka'ida in mata 10 suka higa a ka'ida nawa ne kuɗinsu? Ban gane in mata 10 suka shiga ba. To yau kai kaɗai ne namiji ka higa. Ƙur'ani duk wanda ta higa yau ya ka biya ni kuɗinta billahi lazi. A banza da huɗe gidan wankan har na ji ba ne. Alibaba. Kai Alibaba. ai yau ba Alibaba ba in filasin ma za ka kira billahi lazi la ilaha illa huwa ya ka biya kuɗin kowace. Ƙur'ani. Sai gaba ɗaya gidan wanka ba. Kai!